Kabila bakwai, kabilu bakwai ku so junanku ku zauna ba da gaba ba. Kai jama'a la ilaha illallah. Ni fa ban ga amfanin wayan nan ba, ni tunda na samu na wabkota gashi har yau yanda ka san talauci ne kirawa kaina. Fi sabidillahi ina mutum zai kai irin jangarangan haka, dole in samu wanda zan samu in caka mar ita. Soft touch take ko to screen ya Allah. Kai dan Hiru, wai dan barki anya yana garin nan kuwa? Kai, ina dan barki na kai sati ban ga dan barki ba. To. Kai mu baka labari ko ina wancan mutumin? Ba shi ya nuna mana Alhaji Kankamo. Ba shi ya nuna mana shi dan nashi bane? Ai dalilin da yasa nace musallamar masa da keken nan a jaka biyar din nan. Ai ni karuwa ne ai. Kai, ka gani ba? Ka gani? To ka ga wannan wayan yanzu a takaice kana ga za ta kai nawa? Rabe? To ai shine ai Rabe? yanzu Kai expert ne. Gari a harkaci ne bai gani ba. To shi ba na bacci bane, wai ya tsaya yana wani magana mana ce barki kana zan kai shahar ogere shi kuma har da yake ji ko wani solo ta tabbiye san shayi. Ya tafi ogere ne. A to yana da wahala ai. Yanzu tukuna ya tafi ogere. Yanzu dan barki za mu sanar da shi ko kuma dai za mu yi ta kanmu ne da wannan. Duka sanar da shi. Me yawa ya hada mu da yan sanda a garin nan wanda mu karbi kudin ta. Ka san ya da yi? Kawai mu kai wayan nan post office. Yayi. Shikenan abin da za a yi. Amma fa ka san fa daga kauye na fa anya kuwa kada ba zaka ci ba mu waye ba fa. Haba. Kawai dan baburawa, kabila bakwai, dan mutuka, kabila bakwai, dan fulani, kabila bakwai, dan yarabawa, kabila bakwai, kabila bakwai, kabila bakwai, kabila bakwai, kabila bakwai. To fa dama ta samu. Kabila bakwai, kabila bakwai, kabila bakwai, kabila bakwai. Salamu alaikum. Fulata. Wa alaikum salam. Fulata kana fama. To kai Fulata, ai wannan kawai ina jin waka kawai ya tashi ya daina. Ya ba zai daina ba kai kuwa, bismillah. Ai wannan ai bari mu ganta. Ina zuwa. Ka san tsohon mai gyara ne ni. Wai. Kai ka bi a hankali, wannan tun na kakan kakana ne fa aka bar mun gado. Wannan ai ina ga zamanin annabawa tana wucewa aka yi wanda yayi rediyon nan. Ka san asali na ni ma tsohon mai gyara ne. Yanzu wannan rediyon ai Allah ya taimake ka kai wani waje da shi sai a ce ma nakiya ne wallahi. Inna lillahi. Hada ba. Wallahi kan uba. Hada. Tap. Wallahi ka hada yanzu. To kai Fulata wannan wallahi ta nake hari aka kawo min. A haka kake fama da ita? Ka hada. To ta ina zan fara da wannan abun fi sabidillahi. Kai ba mai gyara bane ya kashe. A gadon Allah sai ka hada. Kaga ba za a yi haka ba, ina zuwa. Ina zuwa mana jini mana kana ji? Ba ka bi wallahi ko sai na ta daga wallahi sai ka hada. Kana ji abu da za a yi. Ina da wani karuwa in kana so. Ko ba gaskiya ba? Inda kaga wannan an daina yayin ta. Ba dai waka kake ji a ciki ba? Waka nake. Ina da abin da zai baka waka har ma ka kalla masu waka. Ina zuwa. Stop. Wannan kaga wannan? Selula ake ce mata. Rike ta a hankali ba karka. Ina haba. Sai ka ba guduma bane ba fa haka ake dannawa ba haka ba. Za ka kai mata naushi irin haka. Wani ina na sani. Ya shi kuma ta ina ake sa kaset din ban gojen ba. Ina zuwa haba amfanin jahilci kenan. Aka ce muku guje makaranta, you have to know and know. Kai jahili ne. Na je makaranta. To naji ai a class 7 ka kare. Wannan selula ake ce mata kana ji? Salula ko selula tana dokan hoto kuma tana dokan sauti. Ana ji dai ko? Kai ina zuwa mana. Ina zuwa. Wannan abu. Ina zuwa tsaya doke ka. Wannan ma bab duk girman shi baya dauka sai wannan. Aka jahili fulani kenan. Ina zuwa. Ka tsaya haka. Ka san yi murmushi mana. Madalla. Yawwa ba fulata di. Yawwa. Yanzu bari ka ga abun mamaki. Kana ji? Kallana. Yawwa, me ka gani ana?
Kai, gani? aradun Allah ni ne kuwa. Kai ne ko ba kai bane? Ni kai wannan. Shine nake gaya ma. Wannan shine ko garken shanu na guda ɗaya sai na siyar dan in mallaki wannan. Madalla. Duk a cikin ta sai Ga waka ga foto. Shi Buhari da kansa an kaga hoton sa nan to ka je kofin gidanka ka samu babban falo ka buga za ka ga Buhari ya soko. To wannan kawai ma na siya ma. To tukunna kawo ta ayi maganan kuɗi ko ba gaskiya ba ni tsakai. Kuɗi akwai shanaye a guga. Yawa ya tukunna tsaya ya maganan kuɗi no za ka siya. Kai za ka faɗa ai kuma baka sa waƙan ma na ji ba. Bara a sa ma waka kan iya waka ai. Mun goga waka. Kaji. Ara babre. Madalla. To kar ka karar da mawakan. A'a wahala suke sha yanzu aka kai tsaye suke yin wakan. Ba nan tsayar da shi ina ne? Yawa to yanzu maganan kuɗi za a yi ko ba gaskiya ba? Shi kenan yanzu nawa za a baka? Yawa. Yanzu abin da za a yi kana ji? Za ka bani 40,000 a wannan salula. Ya za ka she mun 40,000 ina laifin ma ka she in baka 60,000. 60,000? Kwarai kuwa kana da hikima. Wannan zan duba alakar da yake tsakanin ni da kai ne shi yasa zan bar ma a 60,000. Inda wani ne billahi lazi 40 zan karba. To shikenan yanzu dai zan baka 60 din. Yawa za a samu yanzu ko kuma sai an je riga ne. Ba sai ma an je ruga ba tun da 60 ne na zata ma zai kai kudin garken shanu ne ai. Karka amma yanzu zan kawo maka kudi. Babu komai. Yanzu zan kawo kudi. Wannan kan yanzu babu amfanin ta cilli za ka yi da ita can. Ai wannan ka gifta ta gaban ofishin hukuma sai su rufe ka da duka su mayar bom ne. Ka je ka tona rami ka birne shi. To ni ma zan bago ƴaƴana gado wannan. Muna zuwa gida akwai kuɗi. Akwai kuɗi dai a gida dai. Akwai kuɗi. An gama. Ai wannan fa na ce ma kana gifta ta gaban ofishin Kabila bakwai ɗan Fulani, kabila bakwai ɗan Yarabawa, kabila bakwai, kabila bakwai, kabila bakwai, kabila bakwai, kabila bakwai. Kai ba baka da mutunci. Dan Allah ka yawo kure mai. Wallahi baka da mutunci. Ba ka san abun da yake faruwa bane shi yasa wallahi. Ne ba sani ba. Na je na samu dan yamuru ne ya bani kudi nawa wallahi ya ce mu ba kudi. Ga si ban samu kudi ba ban samu kai inji ba zuwa yanzu. To ɗaya ba kai dama wallahi ku da kullun da ake cewa halin ku ne. Ba haka bane. Haka ne ɗaya ba. Ba haka bane ka yawo kuri da Allah. Da Allah ka yawo kuri. Ka ba Alhaji hakuri ka sai mun Allah ya kai mu. Gobe zibi ne ko me ake sayawa da Hausawa su kuno? Ka sani da jibi kenan. To ka sai musu Allah da zan zo da su. In baka zo mu shago ba da shi ba. Ka san so da sun Allah ya yarda. Ba ruwan Allah ya yarda. Ai sallah lafiya ne ko? Lafiya kalau. To daidai ne. Wallahi kun cika kolokolo. Allah kun cika kolokolo. Amma dan ilu akwai wani hoton da ake cewa selfie din nan ba? Selfie. Yawwa. Na sha gani ana yi. Ka duba. Dan ilu. Na'am. Ayyan kuma san kanta ne. Waya ba ku abin da ake kiran mutane da shi wannan a wannan gari. Allah ne ya bamu. Wai wannan shi wani kana sa ido ne wai. A'a barni na shira be. Daga birni muke ba kallon wankan bane wai ka duba mana. Barni na shira be. Wanka? Allah. Dan waziri. Ina jin ka. Kai ka sa ga kore na fada. Ni? Dan haka na zo kana ƙara sa ni a cikin matsala ko? Wannan waya da kake gani irin ta. In ba yar gidan mai gari ba kaf garin nan babu mai shi ita ma albarkacin an kai ta binni yin boko ne karatun boko ko shi yasa Boko kowa ne boko. In ba shi shigi ba. Nan din ma ka zo ka takura mun? A to Mu da Allah. Mun tada shi. Mun tafi. ina ga mai garin ma ya ka sace Mun tafi. Allah dan ilu ya ka sace mai gari Allah kuma labarin nan tsaba bakin mai gari Nan da an kore gani ka nan fada gani. zaka shigo hannu Haka za ka gan mu ka bar mu. Kabila bakwai, kabila bakwai, kabilu bakwai ku so junan ku zauna. Ya Alhaji kwana biyun nan naga ka shiga damuwa me ya faru ne? Ka bari kawai matsaloli sun taru sun min yawa kwana biyun nan. Ka san cewa dan Kanuri na aramar kuɗi har yanzu ban gan shi ba. Wayannan yaran da suka kawo min keke na siya sun dauke wayata. Na neme su sama da ƙasa na rasa. Damuwa ya biya min yawa. Kai ka riga ka sani. Asara sai fa mun samu na yake.
Ya laci nawa ne wannan kuɗin da ɗan Kanuri ya tafi da shi? Naira 1000 da na aramar kwanaki da ya zo ya same ni a kofan gida ya karba? Kai har yanzu bai dawo ba? Naira 1000 kawai. Naira 1000 kawai. Ka shiga damuwa. Naira 1000 rena ta kai? Akan 1000? Kai kaga daga yau ma ba zan ƙara biyan ka ba, ka je kawai na kore ka. Naira 1000 kake rena mutum ya karbi kuɗi na, ka san da aka yi na samu 1000? Ba buƙatan haka, kawai ka je ma na kore ka. Ni kadai ma zan yi aikin da nake yi, ka tashi ka je ka bar mu kofan gida. Je ka kawai na kore ka, karin sake ganin ka inda nake. Ka yi sori ka rufe kofar mana mu tafi mana a'a. Bami mun kai bayan tsoro ni ba o school fees ne gashi kudin makaranta nawa har yanzu ba biya mun ba, kullum ina zama gida bana jin dadi ma kwata wallahi baba. Haba Wasiu ina so ka yi hakuri yanzu wannan. Gasi na ba wa dan yamur wannan kudi kai jayen su bai bani ba. Kwa kaga cika azumin wannan wahala muka tausa wannan, amma ka yi hakurin wallahi ya yoda zan yi kokari zan nemo maka kudin makaranta ka ci ko? Ka yi hakuri. Yanzu zan je bakin kasuwa zan je wajen dan yamur wannan sai ka bi kudi nawa. Ka yi hakuri da Allah sai zan je da Wasiu. Kabila Bakwai. Bahaushe, Kabila Bakwai, dan Kanuri, Kabila Bakwai, Yamuri, Kabila Bakwai, Baburawa. Kai yaro. Sannu ba. Wannan ba akuyan ina da kai ta kasuwa ne? A na baban mu. Na baban ku ne? Akuyan baban ku? Amma ka san gidan su dan balki? Da Allah to bari ka kira mana shi mana. Bari mu rike maka akuyan nan. Yawa. Da Allah. Ka ce da Allah yanzu ne zo Idi da Ilu suna kiransa. Yawa. Kai sauri da Allah. Suna kiransa. Yawa Kabila Bakwai, dan Bahaushe, Kabila Bakwai, dan Kanuri, Kabila Bakwai, dan Yamuri, Kabila Bakwai, dan Baburawa, Kabila Bakwai, dan Mucika, Kabila Bakwai, dan Fulani, Kabila Bakwai. Kabila Bakwai. Kabilu bakwai ku so junan ku zauna ba da gaba ba. Sati mai zuwa cikin shirin kabila.